بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وأنا خير مقوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما يدم كسابة أتيك بعد كرهتمنا تفسير أيوم ليتليم يوم الاثنين عشرين دشدة قوات الرملانة هجرة تمنظم الله صلى الله عليه وآله وسلم لقبرن مكة ذو برن مدينة تنا لشكرة دبو ليا دلري خدو دا أربعين دهدو wanda ya zamo daidai da 17 ga watan Afrilu miladiyar Annabi Isa dan Maryam alaihi wassalam, idan lissafin siya inganta tana da shekara 2023. Kamar yadda muka yi bayani, a yau 26 ga watan Ramadana, bima alamuna tarin 27 ga watan Ramadan, wanda a wajen waɗansu malamai suna ganin wannan dare yana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun daren da ake tsammanin samun Lailatul Qadr. Kamar yadda a baya aka samu daren 23 wanda ya dace da ranar Alhamis, daren Juma'a. Ina tsammanin haka ne ko? Nan ma a wajen waɗansu malamai, idan aka samu Juma'a a goman ƙarshe kuma ya bayyana ko ya faɗi a daidai mara, to daren Juma'a shi ma ana tsammanin daren Lailatul Qadr. Maganganu da yawa na manya-manyan malamai da magabata, domin alal azaburar da mutane dangane da muhimmancin addu’a da ibada a cikin waɗannan darare, musamman na mara a wannan goma na ƙarshe na watan Ramadan. Duk da kasancewa mun taɓa yin bayanin cewa daren da ba na mara ba shi ma fa ba abin jefarwa ba ne, kamar misalin a ce daren 22 da daren 24 da daren 26 da daren 28, su ma waɗannan ba ababen jefarwa ba ne. Sai dai abin da ake nema, kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi yakan dage a waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe, yakan ɗaura ɗamara, yakan ƙaurace ma wajen kwanciyansa, yakan ƙaurace ma iyalansa, yana zaburar da matansa dangane da ayyukan ibada
da addu'o'i a cikin goman karshe na watan Ramadan. To sai mu rike wannan kawai. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Kuma Allah ta'ala ya karbi ayyukanmu. Kuma ina son in dada amfani da wannan dama mutanen da suke turo taimako iri daban-daban kamar yadda muka taba fada waɗanda suke bada kuɗi mai yawa ko dan kadan da waɗanda suke bada man fetur da wanda suke bada qur'anai da masu aiko zannuwa ko yadduka ko kuma waɗansu kayayyakin da za a taimaka wa bayin Allah da masu bada abinci da masu aiko da dabino su ma ba abin da ya farwa bane saboda annabi ya ce taqunnar walau bi shiqqi tamra yace ku kare kanku daga wutan jahannama ko da rabin tsagin dabino ne mutum zai iya bada rabin dabino idan Allah ya karba Allah ta'ala ya ninninka masa wanda a dalilin haka sai ya samu shiga aljanna saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aya cikin wani hadisi yace man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin fa inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba fa inna Allah yataqabbaluha bi yamini thumma yurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum quluwa hatta takuna mithla aljabal ina mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. سبوناكا دول الاسكتيمكا لابو ميوا قول انكا دن منا مسوى الدعاء الله تبارك وتعالى يكربال هنوبيبيو وما الله تعالى يساقى مسوى. ولا نبص سامو داما تيمكا وابا سبونا باسو دشي amma suna da kyakkyawan zuciya suna addu'o'i masu kyau kuma muna musu addu'a Allah tabaraka wataala ya hore musu kuma Allah ya taimake su a ci gaba da karatun mu na tafsir insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin suratul hashr wanda aka saukar da ita a birnin Madina tana kunshi da ayoyi 24 katal kuma ayoyin nan masu tsawo ne waɗanda suka kunshi muhimman al'amura daga ciki akwai bayani na kashe-kashen mutanen da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manyan mutane na farko manyan sahabbai masu daraja waɗanda suka kaurace magaruruwansu da dukiyoyinsu suka bi manzon Allah idan hijira suka zauna tare da manzon Allah suka taimake addini aka yi yaƙe-yaƙe iri daban-daban da su aka aika saraya iri daban-daban da su kuma suka taimaka wa annabi a cikin birnin Madina da ainihin wajen Madina domin ɗaukaka addinin Allah da alƙur'anin Allah sannan kuma da kaso na biyu waɗanda su kuma sun taimaka wa addinin Allah sun ba da gidaddakinsu sun ba da gonakansu sun ba da garuruwansu sun yi amfani da dukiyoyinsu sun ba da haɗin kai sun kwantar da hankali babu kyashi da hasada babu keta da ainihin mako a cikin zukatansu domin addinin Allah ya ci gaba sun riƙe bayin Allah hannu biyu sun fifita bayin Allah akan bukatunsu sun ɗauki abin da suke so sun bayar saboda Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan su ne al'amsar da kaso na farko da na biyu duka matsayinsu babban matsayi ne kuma idan ka haɗa su waje guda su ne sahabban manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin darajarsu a cikin ayoyin Qur'ani masu yawa manzon Allah ma ya yi ƙarin bayani dangane da darajojinsu a ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim zalika fadlullahi yutihi man yaka wallahu dhul fadlil azim kaga ya riga wurin tafofa kina wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim
وقال آية أبو داود تكي مقنا أكم وآخرين منهم لما يلحقوا بهم أما دي أنا كيوتا تتون داسة أنسى مع البركة سوى حد أسوى تكيم قرب قدا لأن تكيم القيامة الله يسامنا تكي سولي والأمن متعني والذين جاءوا من بعدهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ولن نموت علي سولي والذين جاءوا من بعدهم sole wadanda suka zo a bayan wadannan mutanen kirki na farko wadanda suka zauna tare da manzon Allah a birnin Madina bima'ana sun zo bayan al-muhajiruna wal-ansar yaquluna yana daga cikin abinda suke fada bayan sun kwaikwayi wadancan mutane sun karanta tarihin su ko an karanta musu sun fahimci ayyukan da wadancan mutane suka aikata sa'annan su ma sun yi adoption din haka kamar yadda Allah ta'ala ya ambata mana a cikin waɗannan ayoyi guda biyu kaso na farko suna da sifofi guda kida kaso na biyu kuma suna da sifofi guda kida waɗannan da suka zo a bayan su sun yi kokarin hada waɗannan sifofi guda kida guda 12 kenan sun kwatanta abinda za su iya kwatantawa sannan kuma dadin dadawa ya kuluna suna cewa rabbana ighfir lana ya Allah ka gafarta mana walikwanina alladhina sabaquna bil imani da kuma yan uwanmu wadanda suka rigaye mu da imani wannan ya bada sahabban annabi yan uwanmu tunda mutane ne kaman mu sai dai Allah ya zabe su a zamanin manzon Allah ne suka bayyana mu kuma mun bayyana kusan a ƙarshen duniya tunda ai ko tabi'una tabi'ai ma ba su kai sahabbai ba waɗanda ma suka bayyana a zamanin sahabban tunda su ba su rabauta da haduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba tun daga wancan lokaci har yanzu wayo to ka lauka cewa sahabbai sun ci sancari na farko tunda kullum muna fada cikin lissafi muna kekara 1444 sahabi na ƙarshe ya bar duniya ana kyauta zaton a shekara ta 90 bayan hijira to idan ka dauka shekara ta 90 bayan hijira ya gwada bayan rasuwan annabi da shekara nawa kenan bayan rasuwan annabi da shekara nawa ina ma ya katan banki ne ko sai lissafin kuɗi ne za ku yi ya shekara 80 kaga ga wani ɗan secondarial certificate ya bada amsa shekara 80 dole yake kyauta zaton sahabi na ƙarshe a duniya yasa duk wanda ya zo bayan shekara 90 da hijira yace shi sahabin annabi ne mafiya yawa malamai sukan dauke shi makaryaci ne domin wanda yake yaro a zamanin annabi kamar yadda hadisi ya nuna annabi ya ce bayan shekara wajen 100 wato ba za a samu wata nafsun manfusa wanda za ta rinka numfashi ba to a lissafin da aka yi ya faɗi wannan magana an aka yi lissafi ana ganin shekara kusan 100 ne saboda duk sahabin da yake zamanin ana ganin bai wuce wannan lokaci ba tunda already har an samu sahabi na ƙarshe ma ga sunansa Abu Tuhayl shine na ƙarshen barin duniya a cikin sahabban manzon Allah saboda haka duk wanda ya zo bayan sa yace shi sahabi ne to malamai suna ganin makaryaci ne ina fata an gaida waɗannan suna daga cikin hanyoyin da ake tantance hadisan annabi in mutum ya ce shi sahabi ne annabi ya ce kaza to dama sai a bincika a ji shekarunsa nawa ne
kuma da ina ne ina ya zauna da su waye da waye mu'amala da su to dan haka idan ka cire shekara ta sayin mu bayar da shekara 100 ma a cikin 1,444 saura nawa in ka cire shekara 100 daga sauran 1,344 to idan an duba how many centuries are there century nawa kenan wajen guda 14 din muna cikin 14 idan ka hada da zamanin sahabbai da zamanin annabi muna da 15 ne to lissafin mu zai fara daukawa tun daga bayan shekara 100 har zuwa yau an samu 100 guda 13 muna cikin na 14 wannan duk suna daga cikin walladina ja'u min ba'dihim duk wanda suka zo a cikin wannan century wannan karnoni idan ba su bi abinda sahabbai suka yi ba musamman kaso na farko da na biyu da aka ambace su anan to duk wanda bai fada cikin wannan layi ba to bai da rabuwa lahira dun ba mutumin kirki bane kuma dal in dadawa wannan aya tana da tabbatar mana da cewa duk mutumin kirki tun daga wancan lokaci da muka ambata cikin waɗannan karnoni guda 14 idan an ambaci sahabban annabi muhajirina da ansari kyakkyawan addu'a yake musu duk wanda baya musu kyakkyawan addu'a to ku tabbatar shedani ne fasiki ne zindiki ne wala abinda malamai suka faɗa kenan inda Allah ta'ala ya ce walladina ja'u min ba'dihim walanda suka zo a bayan su bayan suwa lil fuqara'il muhajirin da walladina tabawwa'u dara wal imana kullu walladina ja'u min ba'dihim yaquluna suna cewa rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladina sabaquna bil iman ya Allah ka gafarta mana da yan uwan mu waɗanda suka rigaye mu da imani yasa kai idan ka zo magabatanka ko da sun yi kuskure abinda ake bukata kai musu wannan addu'a sa'id bin al-musayyib rahimahullahu ta'ala wa huwa akhirul mutaqaddimina kama qala sahibu kamar yadda me littafin kawaidi ya fada yace sa'id bin al-musayyib yace akhirul mutaqaddimina a cikin magabata manya manya kaman al-salaf as-salih yace sayyid ibn al-musayyib shine na karfe kaman bayansa kawai sai ribibi da hayaniya ce kawai lokacin da wani yake masa tambaya da aka ambace al-muhajiruna da al-ansaru a majalisan iliminsa da aka ambace sahabban annabi sai aka ce to me zai ce tunda ko sa ko dan sulhi gingimu da suka faru a tsakanin sahabban manzo Allah bai ci ba akwai saboda yan adam bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai wadan su rigingimu da suka faru lokacin da annabi yake nan shi yake yanke hukunci in ya yanke hukunci yayi kankan da babu annabi kuma to sai ya kasance kawai wadan suna hakura ne tunda shi ne mai yanke hukunci gaba ɗaya saboda shugabanci sai dai su hakura kuma dama annabi ya riga ya bala musu sai ce idan ina cikin ku akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali da nazuwa amma ranan da bana cikin ku to ku ne kuma manya to duk da kasancewa an samu waɗannan rigingimu idan aka zo ana karantawa a cikin tarihi akwai abubuwan da za a karanta duk ba za a ce ba za a karanta su ba to amma bayan ka gama ji kar ka zo ka ce to kai amma ka ce sahabi wani bai kyauta ba ai sahabi wani kaza kaza ai kuskure ne ka faɗi wannan magana domin sahabi wani ya fi ubanka yadda ba za a zo ana taɗin iyayenka ba a fanka mahaifi haka kai ƙuru ka ce kai ai babu bai kyauta ba ko mamu bata kyauta ba ko kaza ai yana da wahala to sahabi ba kan wallasa ba shi ne sa'id bin al-musayyib rahimahullahu ta'ala da ake tambayansa to me za ka ce ya ce ai abinda zan faɗa ki ne ma ƙawwala li rabbi
yace abinda ubangiji yace in fala dalili Allah ta'ala yace in fala shine wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم هرما أكوي قلي سبب لولو كتي إذا متن يازو يادو كل تاب مني أكرنتا ولا مثالي ما لم يكنا قالوا كل تاب مني كأكرنتا وندي قباتي كيرجع كالكوتو دسولون سيكرين كجيم مني حوشي يا أكوي واني ربوتا أبو كذا ya kamata a ce ni din nan ni ne na rubuta ko ma zan rubuta fiye da nasa to kaga in an samu wannan cikin zuciyarka to baka fada cikin wallazina ja'u min ba'dihim ba akwai matsala tunda dan adam yana da wannan ciwo ta ainihin hasada babu bambanci tsakanin malamai da waɗanda ba malamai ba idan har ya kasance malamai suna da cutan hasada to kaga zai yi wahala a ce yan siyasa da sarakuna da masu kuɗi da mata da su wane ne su tsallake mahasada to shi yasa a cikin wannan addu'a da ubangiji ya koya ma waɗanda suka biyo baya kamar yadda sayyid ibn al-musayyib rahimahullahu ta'ala yake ambatawa yace mai gaba ɗaya ne ya Allah ka gafarta mana ga yan uwan mu waɗanda suka gabace mu a cikin imani wala taj'al fi qulubina ghillan ya Allah karka sanya kyashi kyaki da hasada a cikin zukatanmu ga waɗannan mutane wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu ga duk waɗanda suka yi imani sawa'un a cikin sahabban annabi ne ko tabi'ai ne ko tabi'in ne ila yawmin hadha ila wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana ya ubangijin mu ma'ana akwai takadiri ya rabbana innaka ra'ufur rahim lalle Allah kai mai tsananin tausayi ne mai tausayawa ne ya Allah ka ji kaimu saboda haka wannan addu'a tana ɗaya daga cikin addu'o'in da ya kamata mu rike idan ma mutum bai haddace ba ya kokari ya haddace tunda babban addu'a ce Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu domin mu rinka yi wa kanmu da magabatanmu kaga in kai wannan addu'a da iyayenka da kakanninka da kakannin kakanninka da zuriyanka na farko da malamanka da malamansu da malaman malamansu da duk wani mutumin kirki ya fada cikin wannan har a je zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda baka da magunta baka da kyashi baka da hasada a cikin zuciyanka dangane da wani mutumin kirki to idan ka samu wannan to abinda kuma ya rage shine idan an je filin alkiyama aka tattaro ayyukanka mai yiwuwa a zo a ce ka zo ka yi rakiya wa sahabban annabi yayin da za a shiga gidan aljanna kun da Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim wallazina ja'u min ba'dihim lalle waɗanda suka zo a bayansu yaquluna suna cewa a cikin addu'o'insu na yau da gobe ربنا اغفر لنا يا الله كغفر تامنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان كما كغفر تاوى ينقوامو وأن نسكري دائمو دا إيمالي ونقال أن أنت دا من دو سو سنكي وجلني من غفر يا بقوة لي ثم ذاك جكنا لي من غفر قولا وإيا ينك لي كيف كلمة غفر كنكما أي ينك تلك أمة كرخلة لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ba mamaki su riga sun ba duniya akwai abinda su suka yi amma kai ka san kanka idan baka da gaskiya ma ka sani in kana da gaskiya ma ka sani yasa duk lokacin da mutum ya zo addu'a zai ce ya Allah ka gafarta mu ya Allah ka gafarta mu Allahumma firli wali walidayya walil mu'minina har zuwa karshe to don ka fara sa kanka ba laifi ba wannan ba hana ka ba tun daga shi abinda aya ma tace rabbana ighfir lana ya Allah ka gafarta mana to idan aka ce mana wane ne babban mana waye jigo a cikin mana eh kai ne kai mai magana rabbana ighfir lana ya Allah ka gafarta mana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman duk waɗanda suka gabata har ya zuwa zamanin annabi yan uwan mu ne saboda me saboda hukuma islamiyya yan uwantaka ta musulunci ake magana
ولا تجعل في قلوبنا غلا يا الله خلق سنيا كاكي اتكن زوتيان مو للذين امنوا غدو ان تسقي ايماني تن دغ زمان الصحابه هر زوا يوم ربنا يا اوبنجيم مو انك رؤوف رحيم للي كي مي طنن انت وثيني مي توثياوا يا الله كتوثيا منا idan mun duba zamu ga rabbana rabbana har guda biyu saboda yana daga cikin kaidodin addu'a kai yawaita fadin rabbana malamai da yawa sun firin jayyar da latiya a cikin addu'a ko ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana sai ka fada sau 30 sannan ka fadi damuwanka in kai haka kai daidai don kana ce ya Allah ya Allah Allah yana ce bawa na na amsa na amsa na amsa melele melele kana ya rabbi eh ko kaga duk abin da ka wala kai wucewa zakai yasa ake son natiya wasu malamai suka ce ba tarin addu'o'i da yawa ake so a tara ko kuma ai ta sajawa cikin addu'a kaje ana ta fitar da style iri iri ana ta fitar da style iri iri Allah ba ruwansa da style. Ki Allah ya fi son wanda yake nace masa. Dalilin da yasa magabata na da suka fi yin addu'a cikin sujada kenan. Idan suka yi sujada, sai su gane suna sujada. Kai ko ka riga ka cika cikin ka da dumame, ba za ka iya danewa kana sujada ba. Ai ke sa azumi aka ce karka kya ruwa da yawa. Saboda in ka dane kana sujada ba mamaki sai kai aman kunun da kaka kaga abu ya riga ya baci sai idan kai aman kunu kafin ka dawo cikin hayyacin ka ka ci gaba da addu'a ya zama aiki to ya kamata ka samu lokacin da zaka yi sujada din ko ma baka yi sujada ba kai ta roƙon Allah kana ya Allah ya Allah yasa kai ta kawo rabbana rabbana har guda biyu cikin nan sallan kuma haulai fil qism al-thalith malaman tafsiri suka ce wadannan suna bangare na uku ne mimman yastahiqu fuqara'uhum min mali al-fai wannan ana gwada cewa su ma mabukatan su ya cancanta a basu daga dukiyar fai wa humul muhajirun na farko sune muhajirai thumma al-ansaru sa'annan kuma al-ansarawa thumma tabi'una lahum bi ihsani sa'annan wadanda suka bi su da kyautatawa ba wai sun bi su da baki ne kawai ba sai sun yi aiki kwatankwacin irin nasu kama kala fi ayati bara'a kamar yadda Allah ya ambaci kwatankwacin wannan a cikin suratul tauba yace wasabiquna alawwalun lalle marigaya na farko min almuhajirin wal ansari daga cikin muhajirai da lansarawa walladina taba'uhum bi ihsan da wadanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar takin alkiyama radiyallahu anhu lalle Allah ya yadda da su waradu an thumma sunyata da Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sanya mu cikin su wa tabi'una lahum bi ihsani lalle kun ga wadanda suka bi su da kyautatawa humul muttabi'una li atharihim alhasana sune masu kwaikwayen wato dabi'u da halaye na wadannan magabata masu kyau wa usafihim aljamila suke sifantuwa da sifofin su kyawawa ada'una lahum fi sirri wal alaniya kuma suna musu addu'a a bayyane da boye ba sa zagin su ba sa kushe musu ba sa la'antar su ba sa wulakanta su shi yasa ko wanda suka wuce kwana-kwanan nan ne idan an ce magabacin ka ne ba ga ki muna karantawa ba za ka karanta cikin littafin ahlare ka ga yayi kuskure a wani waje ka ce ya Allah ka gafarta masa Allah ka saka masa da alheri za ka karanta littafin hikimawi Imam Abdul Bari za ka ga yayi kuskure a wani waje kace Allah ya saka masa Allah ya ainihin gafarta masa za ka karanta littafin iziya na ainihin ashadile za ka yayi kurakurai a wadan surare kai masa addu'a kace Allah ta'ala ya gafarta masa Allah ya saka masa za ka karanta wani abu a cikin littafin risala na alkira wani za ka wani waje yayi kuskure kace Allah ya gafarta masa Allah ya saka masa da alheri za ka karanta wani abu a cikin girshadu salim ila ashrafil masalim aska mai aske gizon jahilci kima za ka wani waje an yi kuskure ka ce Allah ya gafarta masa kuma Allah ta'ala ya saka masa da alheri ko kuma cikin muftasar khalil kima a wani wuri za ka karanta ka ga ya yi kuskure akwai inda bai rubuta daidai ba ka ce Allah ya gafarta masa Allah ya saka masa da alheri
ko Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa na hadisi guda 40 kima zaka iya samun kuskure nasa kace Allah ya gafarta masa Allah ya ji kayinta ko mai tafsirin jalalai ne wadanda suka rubuta as-Suyuti wal Mahalli zaka iya ganin kuskure a wani waje kace Allah ya gafarta musu Allah ya ji kayinsu ko Sheikh Abubakar Mahmud Kume رحمه الله تعالى بيرد الأذهان إلى معاني القرآن ذاك هي كلام تولى سورة لي كتي أي كتورة أوجن ذاك كتي الله يغفر تامسا الله يديك ينسى والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم أبين دا أكي صحب بيك وما إذن كاي حكا waɗanda za su zo a bayanka kai ma za su yi maka kyawawan addu'o'i tunda tara kake baka cika goma ba amma in ka zage su ka kushe su ka aibanta su ka wulakanta su kai ma ka jira ko kana raye ko ka mutu sai waɗansu sun zo sun rama musu su zage ka su la'ance ka su aibanta ka su wulakanta ka kuma ranar takin alkiyama Allah ya maka tambayoyi don ka baka biyo layi na ilahin kwarai ba ina fata an gane saboda haka wama ahtana mastanbata al-imam malik rahimahullahu ta'ala yasa al-imam malik bin ana al-asbahi imam dar al-hijra yake cewa yayi timbali bil hadhihi al-ayati al-karima daga wannan aya mai karinci yace annar rafidiyya yace lalle duk wanda yake da aqidar rafilawa alladhi yasubbu sahabiyya wanda yake zagin sahabi aw sahaba ko yake zagin sahabban annabi laysa lahu fi malil fai nasib yace wannan ya gwada a cikin dukiyar fai uba yake komai to mutane da yawa ba su ganewa sai su dauka kawai an zo rabo ban da shi ba wai haka ke nufi ba idan bai da rabo a cikin wannan dukiya ta fai u to wannan ya gwada fasiki ne zindiki ne mutumin banza ne ina fata an gane yasa karka kuskura da zagin wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan an karanta maka rigingimin da ya faru a tsakanin su to ka ja bakin ka kai shiru tunda zamanin sayyidina Umar radiyallahu anhu akwai lokacin da aka zo kan dukiyar fai yakan dauka ibada Ali bin Abi Talib ne da Abbas al-Abbas bin Abdul Muttalib duka yan gwali to wajen rarrabawa sai aka samu sabani aka samu matsala sai suka ce a zo wajen khalifa sai ya tashi dogon jawabi ya ce babu ruwana ya ce tun da na ɗauka na danka a hannunku babu ruwana ni idan an je lahira zan ce ni na danka a hannunku rigingimin da yake tsakaninku na ainihin dangi tun da ko kuka fi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba zai shiga ba ku za ku warware to kaga sahabi ma mai daraja yana ce ba zai shiga ba sai kai dan kuntu kuki a ƙarshen duniya ka zo ka ce zaka shiga cikin al'amarin waɗannan mutane kaga baka bi abinda Allah ta'ala ya karantar da kai ba sannan baka bi karantarwan hadisan annabi ba kuma baka bi karantarwan magabata ba aqida ta ahlus sunna wal jamaa suka ce duk abinda ya faru a tsakanin sahabbai wannan mu babu ruwan muna neman musu gafara muna musu addu'a muna kamewa gabanin aibata su wannan abin da bai risala ma ya balake kuma ita ce aqida mai kyau saboda haka wannan addu'a tana da muhimmanci kwarai da gaske yana da kyau a ce kowa ya haddace ta to bari mu koma kuma kan yahudawan Banu Nadir da su da munafikan Madina ake lokacin da aka samu wannan matsala su munafikan Madina karkashin Abdullah ibn Ubay ibn Salul sun samu waɗanda Yahudawa suka ce kan ku da mu ai mu muna cikin garin Madina ba tsare ku yayi ba ba fito na fito da ku yayi ba ko ya zo ya ce zai yake ku ba za mu taba yadda ba za mu taimake ku za mu goyi bayan ku sannan idan za a kore ku da garin nan ba za mu taba yadda ba sai dai mu fita gaba daya ko illan munafiki cika baki yasa ko a yanzu karka yadda da cika baki ku lura kusan duk masu cika baki din nan ba su kai labari ka zo kai ta cika bakinka to sai Allah ya kunyata ka jalaran malam wata rana zai fito ya ji shi ma wani ne
ya maimaita ya maimaita shi ma wali ne in ba ya sa ba tashin farko sai ya kwafa ko ba samu kana gangaran wallahi in ba kai sa abo ta rana Fatiha sai ka kwafa ko suran da kake gagaran tayi maka laushi kamar ruwan ka kawai sai ka zo sai wani abu ya dauke kamar ta gaba ko daga wata sura ka kiga wata sura sai daga baya ka gane tunda wani lokaci alarmomi idan sun yi kuskure in sun je ruku'a sukan gane kurakuran da suka yi wani tun kafin ya yi nisa amma lokacin da yake tsaye to ya ji da gaban ne ko ya ji da gyara baya ko yaya zai yi sai Allah ya kwada maka kasawanka ko balle wanda yake cika baki a duniya ka zo kawai saboda an baka naira 2000 ko 3000 ka shiga rediyo kana dan siyasa kai ta cika baki na banza da wofi ko kuma kana wani kwamare na damuwa kawai saboda tsaban talauci yo ai mafi a yawan kwamare da wanda kake ganin su ran da su suka yi kuli sunan kwamare din bata yake yi ko baka bane Allah ya yi to saboda haka cika baki na farko yana daga cikin halayen munafikai ko da ka san abu ka kware a abu to karka cika bakinka kai ta addu'a Allah ya taimake ka Allah ya fitar da kai kunya sannan na biyu munafikai suna cikin musulmi duk abin da ake yi suna je kuma idan sun haɗu da kafirai za su ba su labari gaba daya a fili ne kawai akwai bambanci tsakanin munafikai da kafirai amma abu ya dudaye ne babu bambanci haka zamanin annabi aka samu lokacin da annabi ya ce za mu je an kuwan banun nadir mu je mu tsare su sai munafikai suka yi maza-maza sai suka aika musu suka ce kar ku tsorata kar ku ba da kai kar ku amince muna tare da ku in za a yaƙe ku mu ma za mu shiga wannan yaƙi za mu taimaka muku idan an kore ku da garin nan za mu fita tare da ku mu ma ba za mu zauna a birnin Madina ba kuma idan ba mu zauna a birnin Madina ba duk aka watse to sai mu ga suwaye zai musu addini suwaye zai musu shugabanci suka cika bakinsu da wannan amma da farko Allah tabaraka wa ta'ala bai fallasa su ba sai ya shuru sai da aka zo ana ɗaiɗai ta banun nadir sai Allah ta'ala ya saukar da ayoyin yana fallasa abin da munafikai suka yi sun ji mamaki sai suka fito sun faɗi babu nauyi suna jin kunya a gaban manzon Allah amma da man ba na farko ba kenan kuma ba na ƙarshe ba kenan daman su riga sun saba ka duba duk mutumin da ya saba shaitana shi baya jin kunya duk mutumin da ya saba kirya makirci baya jin kunya wani lokaci mutsitsi ma zai gwada muku shi mutumin kirki ne ba mamaki ma ka gan shi a sahun gaba da carbinsa ya wani dukufa ya lankwasa yana ta jan carbin ba mamaki jan carbin da yake yi kawai yana lissafa makircin da zai kirya ne nan gaba daman ƙarya yake yi ba carbin yake ja da gaske ba tunda wayansa tana gelalen zai ɗauki waya ai mutumin da yake karatun Qur'ani a nazai yake neman gafaran Allah a nazai ga wayansa idan ta yi gelalen bai kamata ya duba ba misali yanzu kaman a idar da sallah ne an idar da sallah ba kama ba ka gama ainihin a ka da adoyin da ya kamata ka yi ba shikenan ka ɗauki waya kuma kana dubawa ko an bugo maka ka tashi ka fita ya bar addu'o'in ya tashi ya je amsa waya kuma da za ka bincika sai ka samu wani matsiyaci ne ya kira ki sai ka samu babu alheri a ciki ya kamata mutane su rinka kiyaye ire-iren waɗannan abubuwa domin yana gwada rashin ba da muhimmanci ga addini ko kuma kulawa ga wani aiki na addini to Allah ta'ala ya fallasa mana waɗannan Yahudawa ina ganin yana da kyau yau kan za mu karanta ayoyi kamar guda shida ne ko guda bakwai a jere gaba ɗaya duk sifofinsu ake ambato mai Allah ya ce Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan wa in qutiltum لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون
kun ga wannan aya tana daga cikin ayoyin da take gwada numfashin mai karatu sai yasa nake sauraron malam da kyau domin in ji ko zai karya a inda bai kamata ya karya ba in ka je ka zauna ka kwaikwayi ainihin kira'a ka ce za ka karanta ta lokaci guda gaba daya idan ba ka yi training ba za ka iya kai ta gaba daya ba dole sai ka yanka ta a wani waje to kuma inda za ka yanka yana da kyau ka yanka inda ya dace ba ka yanka inda ba gaba ba to mu dawo kan fasara alam tara ila alladhina nafaqu shin baka sani bane ko baka yi dubi bane zuwa ga waɗanda suka yi munafici yaquluna suna cewa li ikhwanihim alladhina kafaru da ƴan uwansu waɗanda suka kafirta min ahlil kitabi daga cikin ma'abuta littafi Allah ya ce munafikai ne suna faɗa ma ƴan uwansu waɗanda suka kafirta wannan ya gwada munafikan nan kafirai ne kamar yadda yace a can baya walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna ربنا اغفر لنا ولإخواننا ده ان uwan saboda haka sahabbai ɗan uwan mu kuma Allah ya hada mu da suranin tafi mulkiya amin wanda yake hadisi dama ya riga annabi yayi bayani tun a zamanin sa lokacin da yaje makabarta yace assalamu alaikum da raqawmin mu'minun wa inna insha Allah bikum lahiqun yace amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan mu'minai yace mu ma in Allah ya da muna rikan muna zuwa muna kan hanya zaman duk wanda yake duniya yana zuwa in ka raka wani makabarta to kai ma wata rana kai za a raka kai za a raka makabarta shine ake musu sallama kuma a tabbatar musu cewa ana zuwa sai annabi yace wadittu anni law ra'aitu ikwanana yana jawabi masa sahabbai yace wallahi na so a ce da na ga yan uwan sai sahabbai suka ce a'a ya rasulullah alasna bi ikhwani mu ba yan uwan ka bane tunda mu gakin nan alasna bi ashabi mu ba sahabban ka bane gashi mun yi zamani da kai mun zauna da kai mun yi magana da kai mun yi rayuwa da kai mun yi imani da kai mun halarci yaƙoƙi tare da kai mun yi kaza tare da kai sannan kuma ga dangantakan da take tsakanin mu ba yan uwan ka bane sai annabi ya ce bal antum ashabi da ja ku sahabbai na shi yasa su sahabbai ko da ƴan uwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ka ce musu sahabban annabi ya fi ka ce musu ƴan uwan annabi inda annabi ya ce bal antum ashabi ya ce ku din nan sahabbai na ya ce sai dai ƴan uwan mu ya ce su ne waɗanda ba su zo ba za su zo su samu abinda na zo da shi na yi muku wa'azi su karanta su yi imani da shi ya ce waɗannan su ne ƴan uwan ya ce su ne ƴan uwana sai sahabai suka ce da waɗanda za su zo a baya kan bayan kai ka bar duniya bayan duk mun tafi mun bar duniya to in a lahira ya za ka yi ka gane su cewa waɗannan ƴan uwanka ne saboda su sahabai ban sani ba sai ya ce a'a ya tuna yau mal qiyamati qurran muhajjalina min asaril hudu ya ce inda zan gane ƴan uwanmu shine ranar takin alkiyama za su zo da fararen gaɓoɓi na alwala wannan ya gwada tun daga zamanin annabi har ya zuwa yau har ya zuwa takin duniya duk wanda ya yarda addinin musulunci yana yin alwala yana sallah to ranar takin alkiyama zai je da wannan haske amma al'ummomin baya ba su da wannan haske kanan annabi zai gane cewa wannan yana cikin al'ummar ko ka shiga cikin ribibi za a fito da kai kuma za a nemi sauwake maka hanya sai dai kawai idan ka yi tuwa-tuwa irin taka yau akwai tuwa-tuwa mai sauki akwai tuwa-tuwan da take da girma ƙarshe in za a taimake ka aka ga abin ya yi girma sai a barka da Allahnka amma kowa zai je ranar takin alkiyama gurran muhajjalin min asaril wudu ya sa abu huraira yake cewa fa man sha'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al yace shi yana fahimtar duk wanda yake son hasken sa yayi yawa ranar takin alkiyama sai ya kara ya sa in yazo wanke fiska yakan hala da wuya
in yazo wanke zira'i yakan hala haddajin sa gaba daya saboda in yazo ranar takin alkiyama ga haske ya bade shi gaba daya a ce wannan Abu Huraira ne wuce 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 duk da cewa malamai suna ta maganganu dangane da ailehin wato kara alolaje amma dai an samu idradi a cikin hadisin sai dai ba maganan annabi bane inda annabi ya tsaya ya tuna qurra muhajjalina min asaril wudu to ta inda annabi yake gane al'umman sa kenan sai dai dama a wani waje ya fada ya ce zai ce ku zo yana ganin waɗannan alamu zai ce ku zo ga ƴan uwanmu ku zo amma waɗansu mala'iku su kuma sai su zo da gudumomi masu waɗannan fararen gabobin suna daka waɗansu suna kora su annabi yana ce masa haɓai yaya yaya kuke kora su sai su ce ai baka san abin da suka kirkiro a bayan ka waɗannan ai ƴan bid'a ne ƴan tuwa-tuwa sai annabi ya ce fasuhukan fasuhuka fatattake su fatattake su ka guji bid'a wannan ƙarin bayani ne akan wato rabbana ighfir lana wa li ikhwanina kaga ƴan uwantaka ta alheri kenan amma wannan ƴan uwantaka ta tsiya ce munafiki dan uwan kafiri ne kafiri dan uwan munafiki ne sannan kuma da su da waɗanda aka bai wa littafi ahlul kitabi gaba daya idan ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba dukkan su hasabu jahannama hum laha waridun dukkan su yan wutar jahannama ne Allah ya sauke alam tara ila alladhina nafaqu shin baka ga waɗanda suka yi munafinci ba a zamanin annabi yaquluna li ikwanihim alladhina kafaru suna ce ma ƴan uwansu waɗanda suka kafirce min ahalil kitabi daga waɗanda aka bai wa littafi fassara kenan ba wai mushrikai ba min din da littabayin ga abin da suke faɗa musu abin da suka aika a boye suka ce la in ukhrijtu idan har an fitar da ku daga birnin Madina ku Yahudawan Banu Nadir la nakhrujanna ma'akum wallahi tare da ku za mu fita wala nuti'u fikum ahadan abadan ba za mu taɓa biyayya ma kowa ba nan ba sun yi kinaya ne wato ko annabi ba za su bi shi ba to fa suna annabi da suka danji nauyi shi ne suka ce wala nuti'u fikum ahadan abadan a kan ku dai ba za mu yi da'a ma kowa ba wa in qutiltu in kuma ya kanku akai a garin nan lanan surannakum wallahi lalle sai mun taimake ku ai ba za mu bar ku haka ba Allah ta'ala ya ce taron makaryata wallahu yashhadu innahum lakadibuna Allah ya ce yana shaida dukkan su makaryata ne ga babban fallasa ya ce la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون الله تبارك وتعالى يتلى إن أخرجوا إذا هل أن فتد ودن يهودا ودى غري لا يخرجون معهم بلا سبت تاري لسوبا وما حقا لو كتن داك فوريس منافقا لم بسبي سوبا ولئن قتلوا وما إذا هل أن يكيسوا لا ينصرونهم ba za su taimake su ba kamar yadda lokacin da aka zo aka mamaye su kwanaki shida aka fara sassare da binansu ana kona waɗansu ba su taimake su ba saboda cika baki ne karya ne kawai wala in nasaruhu Allah ta'ala ya ce in ma sun kuskura sun taimake su la yuwallunnal adbara ya ce wallahi lalle za su juya baya kun ga nan sai ya kawo kalmar lamul qasam da nunun tauke a maganansu sun kawo lamul qasam da nunu tauhidi yace ƙarya suke yi amma wajen mai da martani a maganan Allah sai kawo lamul qasam da nunu tauhidi to nawa za a dauka Allah Allah mahalicci za a dauka wanda babu kokonto a ciki yace wala in nasaruhu idan har sun taimake su wallahi wallun al adbara wallahi za su juya bayi yakin su suna tserewa sun malayun sarun sa'annan kuma har abada ba za a taimake su ba kun ga wannan aya musamman mutumin da yake koyon nahawu in zai zauna ya fede ta yadda ya kamata zai fahimci na hau da kyau. Ai in ka saurara ma za ka ji karanta ayan ma da daɗi.
الله تعالى لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون وكذلك ربا حقا كذونا كيفيدا نحو كيلي ربي كغني إني هركا غاني كاتي هركا ركي ويأكا ما تأجنجنا مكا ونكا ساموتا آية ما دتكي دان سرقكيا وذاك يورواري دتكي سوكي saboda yadda zubin wannan aya yazo zubi ne mai dadi musamman ga masu koyon nahawu sai Allah ya ce me dadin dadawa la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dalika bi annahum qaumun la yafqahu Allah ta'ala ya ce munafikan nan duk cika baki suke yi abinda suke fadi kariya ne لأنتم أشد رهبة قل إنكم في ظلال فرغبة لبعد ظهور في صدورهم أتكين ذكاة وأن متالي أتكين كرا ذنكم ثمنا بكيبا من الله في إلي الله قلوا أنهم ببنك الله ساتي ثم في جن ظهورنكو أكن يدسكي جن ظهورن الله وما دين إن دلاوا ولن يهوداوا لألّا يجيب ظهورو أتكين ذكاة ثمنا kuma sun fi jin tsoron ku akan yadda suke jin tsoron Allah mahaliccin su ai kaga wannan ikon Allah daraja ce Allah ya bada sahabban manzon Allah a wancan lokaci yace zalika dalilin da yasa Allah ta'ala ya sanya su mazorata bi annahum qaumun la yafqahun saboda mutane ne ba su fahimtar abin da zai amfane su duniya da lahira yasa Allah ya jefa su a cikin wannan yanayi sannan kuma ga karin bayani لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأن innahum qaumun la ya'qilun har ila yau wadannan munafikai da yahudawa la yuqatilunakum jami'an ba za su iya yakanku gaba dayan su ba illa fi quram muhasanati inde gaba ne ba zai yi ba sai dai a cikin alqariyu wadanda suke da ganoye wadanda suke masu karfe amma gaba ba za su iya yakanku ba sannan kuma awin wara'i judur ko kuma a bayan waɗansu wato katangu masu yawa a wata ƙira'a aumin wara ijidare ko a bayan katanga da ifradi bi ma'ana singula saboda haka matsorata ne ba zuhun bainahum kadir kuma bala'insu a tsakanin su munafikai da yahudawa wato ya fi tsanani da sabuhun jami'a kana tsammanin su a dunkule suke wa kulubuhum shatta amma zukatansu mabambanta ne ka duba ka ga zanga-zangar da ake a Isra'ila yau abin zai baka mamaki irin zanga-zangar da suke yi ta sabuhum jami'an wa qulubuhum shatta zalika bi annahum dalilin da yasa Allah ya wulakanta su ya sanya su haka saboda su din nan qaumun la yaqilun mutane ne ba su da hankali Allah ya ba su ababen hankali maimakon su hankalta ba su hankalta ba كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم ولن يهودا لألّا تبارك وتعالى يقدر بل سبيل مدينة وتوبن النذير كمثل الذين من قبلهم قريبا كمن ولن يهودا لكافنسوا ولك بعدد لقرنسوا با kamar yadda muka yi bayani su ne banu kainuka domin su aka fara koransu kafin banu nadir sannan a ƙarshe kuma sai banu quraiza Allah ta'ala ya ce za ku sun ɗanɗana wa bala amrihim sakamakon al'amarinsu na makirce da shirya makircin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake ba su ci nasara ba walahum azabun alim lalle suna da azaba mai raɗaɗi ranar takin alkiyama abin ma bai tsaya a nan ba sai Allah ya hada su da ke dan yace kamathali shaytani idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka in
إني أخاف الله رب العالمين. كما مثال الشيطان مثال كما مثال الشيطان wannan abalaga shi yake kiransa tashbihu tamthili kuma takhyir kana iya kara masa kace tamthil takhyir kama sali shaytani kama misali shaytani iz qala lil insani kfur lokacin da yazo ya samu dan adam yace ka kafirce kawai ba abin da zai faru ranar tafin alkiyama wadannan munafikai da yahudawa alakan su kenan kaman mutun ne wato shaytan ya same shi yace kafirce falan ma kafara lokacin da ya kafirce aka je lahira ga wutan jahannama gadan gadan kala inni bari'un minka budan bakin shaydan sai yace lalle ni na faranta da gare ka ya kai dan adam daga kafirce inni akhafu allah rabbul alamin yanzu ni ina jin tsoron allah ubangijin halittu kaji shaydan fa wai kine ina jin tsoron allah ya kale ka kawai saboda me saboda baka rike abu mai kauri ba allah ta'ala yace fa kana aqibatahuma وكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين وذن ده أمبوغا مثال ينسو ده عينه شيطان وان ده يسامون يتي كابر تي كمر يده وان أنم هنا في كي سوكا سامو يهودا سوكا تي سويتا واي كتو ده مو كدا سميكا ويا دا النبي تو الله تعالى يتي mutumin da shedan ya kafirta shi ko ya lalata shi yace fa kana aqibatahuma sai karshen su da shi shedan din da wannan kafirin dan tawaye annahuma fil nari sun wayi gari suna gidan wuta khalidain fiha madawama ne ciki har abada saboda haka da waɗannan munafikai da yahudawa idan ba su bi Allah ba su ma yan gidan wuta ne madawama cikin ta har abada wadhalika jazaa'u dhalimin wannan kuma shine ainihin sakamakon waɗanda suka yi zalunci kaman waɗannan yahudawa da ainihin wato munafikai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to bayan Allah yi wannan kuma sai ya tattara hankalin mai ce ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddama lighad wa taqullaha إن الله خبير بما تعملون wannan babban aya ce don akwai ranan da kabilan Banu Mudar suka zo birnin Madina suna da yawa manzo Allah da ya ga yanayin da suke ciki saboda wahala da talauci sai da ya kusan kwalla haka ya taki ya hau kan minbari dama suna ganin ya hau kan minbari sai a tattaru domin aji mai manzon Allah zai fada shine darasin mu na gobe insha Allah ta'ala